كل ما سنة ذاك كم لالك ونزار دم بعد أجي وقولي نراراني بانيا حبليني سكتي بوبو كم لالك تاي تولي نزار بوبان جيجي أدلا قوم سوكي كاي والا خول وانيا كم to mutane wanda Allah ya sanya yana da wani abu waye ba do mutane sun shigo nan cikin Niger wanda daga wata kasa dai ga su ga yana yanzu dai yan kasa ne Niger ta tauri dai ne suka fi ballike ke gari goma ne barki ke na gari goma Sulemani wanka mutun ya hayi miliyan nawa kam wallahi hauli to lalle mu da kanmu mu ma mu bi su da hana mata ha mata da yawa ma ikwa Allah chau kai ubangiji to Allah ya kawo mu sauki ba ɗan Niger bane ba ina ga ha chau hauli bare kule bane bo ga wata mota ce za ta ga kosa tabarakallah dai za a ji wannan ko ai rusula ne da kitan bare kule bane bo an ga bakin habire ne daga wata can kasa babu dadi ne yau nan ma ba ta san ba da shege haraka sai nan mu ma ba jin dadi ba muke yi to an ba ta so ku kawo taimakon ku ku ka abin da za a kaf rani ko sai ka ci shi za ka yi na ji ana gani kiran radio yau asa take tun daga garin da suke yau ita maka a ba su wuri da abinci to sai zamana yana ta su can kasar su babu dadi ne yaki yaki a can kasar su yaki yaki haka nan ne babu wani tsoho nan duka uwayen an kashe su na su ba ne miliyan guda ka kai wajen miliyan goma ma ikon Allah kowa tana iya kasance mai ga haka salula ne saboda a samu kira dan kabo a hudi cikin hadin yanayin da suke ka ji dai kaska kai ba kima ne muke gare ka wani kamata a ce a gaskiya ne mai kamo ki ta samu shi na ga da ba duk abin da ke da kai wanda za a ba su taimako dan kabo